an na karɓo na ma'adamu a yanzu sosai ma kasan dalili na'am mutum da ta silarsa yan nan ta je ta ziyarci ɗakin Allah Allahu akbar kabira ta je kabarin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama shi sani har abada da Adamu da zira Adamu na kaunar su kai mai san Adamu na son sa. Hajiya akwai abin da ake cewa an yi auren ne ba tare da tantance jini ba, wato kin san akwai abin da ake za a yi aure akan duba lafiya a duba janatan na jini da wani abubuwa da ake, me yasa ba ku wannan gwajin baka ba auren tunda wasu na cewa ya aka yi auren ba a yi ji an gwada ba. Wannan laifi na ne ni uwarsu. Na'am. Biyayyar su da bin umarnin su shi ijawo aka yi wannan abu. Na'am. Domin lokacin da aka je ya faɗi nasa ita ma ta faɗi nata. Assalamu alaikum Hajiya. Ya muka ji wani alhini mahaifiya ce ga Maimuna matar Adam A Zango. Sai muka ji wannan abin je dan je din nan gaskiya da yawa masoya duk ba a yi bacci ba. Sakamakon jin ta bakinta da muka yi kai tsaye cewa rabuwa ta zo tsakaninta da Adam Zango. Shin gaske ne wannan abu? Allah sarki. Gaske ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na yi gaske ne. Ya kuka samu wannan lamari a jiya ne ko shekaran jiya? Shekaran jiya ranar Juma'a ne. Ka je ɗibo kayan. To amma mutane hanyar sun kasa fahimtar ba san menene ma yake faruwa ba, an dauki abu caka ba daɗi. Gaskiya ne. Sun dauki amma na ta magana wanda ya ce kaza wanda ya ce kaza. Adamu wasu ce kaza su ce kaza. Me ya gaskiyar lamarin abin nan Hajiya? Na san za a iya samun abu da gare ki sakamakon ni ma muna da alaka da ke da irin ana aikin jarida amma alakan mu da ke ba ta fim bace ba. Kusan shekara 20 ko 15. Tana muka fara da kan kungiyoyi muka fara abubuwan namu tun kan mu ta zuwa ga fim. Ke uwa ce a gurin mu ne daraja a gurin mu wanda bikin ma yazo kin gani na tsayin da kana ce a bikin yata to Adamu kuma kin ga shi kuma kin ga alaka na da shi Adamu yayana ne sai ga so in zo in ji ta bakin naku shi ba kuma zo ta bakin nasa in ji me yake faruwa. Gaskiya ne ka sanya gwamaja. Na'am. Dama ni Adamu ɗana ne mu dama Adamu masoyina ne. Na'am. Saboda wallahi fim ma idan babu Adamu a da bana kallon sa. Allahu akbar. Ai fans ɗina ne shi dama. To lokacin da kuma zo neman auren Maimuna sai na ƙara jin daɗi. Allah. Shi kenan abu ya zo gida. Ƙauna ta ƙara zuwa ƙauna kenan. Kuma ni yawwa ƙauna ta da ƙauna. Na'am. Kuma ni a guri. Maimuna ba ta da laifi, Adamu ba shi da laifi. Duk da sakin da aka yi ya ke cewa ko ba shi da laifi a ciki? A'a. Saki wani aka da ne Allah ne riga kawo za a yi za a furta. Wannan Allah ne ban isa in hana wannan furcin na Ubangiji ba da ya riga shirya. Ai baka sani ba. Na'am. Ai na karɓo na ma'adamu a yanzu sosai ma kasan dalili? Na'am. Mutum da ta silarsa yan nan ta je ta ziyarci ɗakin Allah. Allahu akbar kabira. Ta je kabarin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Shi sani har abada da Adamu da zira Adamu na kaunar su kai mai san Adamu na son sa. Gaskiya ne, wato kina son mai kenan mu wasu san Adamu gaskiya ne. Kuma ko da wannan abu da aka yi bai sa wuce ta yin baki kure na ɓaci ba. Tawakkali kenan na. Domin soyayya ce ta haɗa mu kuma tana nan sai dai ko in bare na ko in baransa. Hajiya akwai abin da ake cewa an yi auren ne ba tare da tantance jini ba, wato kin san akwai abin da ake za a yi aure akan duba lafiya a duba janatan na jini da wani abubuwa da ake, me yasa ba ku wannan gwajin baka ba auren tunda wasu na cewa ya aka yi auren ba a yi ji an gwada ba. Wannan laifi na ne ni uwarsu. Na'am. Biyayyar su da bin umarnin su shi ijawo aka yi wannan abu. Na'am. Domin lokacin da aka je ya faɗi nasa ita ma ta faɗi nata. Ni ba sai na dala rubuta tura wannan dan kannan kai auren nan ne ban tsara su da Allah. Inna lillahi. Lokacin da aka yi namu auren. Ai ba mutum wani aka yi wa ba wanda aka yi wa na cikin take da faɗa. Dan da har ya janye ya ce ya haƙura. Ita ma ta ce ta haƙura saboda tsoron kar wani abu ya fita. To sai na ga wani abu ya faru ita na kana ce ana ga wasu kila. Mu duk wani na Allah ne sai mun ce mu lokacin da aka yi namu auren. Mun aiki wani test. Na ce ni ba abu ɗaya nake tsoro a duniya na ciwon kanjamau. Shi ne matsala. Amma ni wannan gaba ɗaya ni wannan abun ni ban yi ba da shi ba ruwana da shi. Ni ba da haka cewa ne ba amma zamani ya zo da haka cewa ba kun ɗaura aure ma ba a ɗaurawa sai an kawo takarda ya kwaji ba mun ɗaurawar.
su kuma lokacin kuma so ita ne mana gaskiya da abin na ce to za ta yi min aiki da shi ba ta min musu. Allahu akbar kabira. Shi ma ko Adamu sai Allah ya haɗa inda ka san jini na. Shi ma ko sai min biyayya. Allah sarki. To har Allah isa kuma aka zo aka yi wannan aure a cikin ladabi da biyayya ni da suka min wallahi. Kuma wanda bai da imun. Ya mun biyayyan nan kuma ni har gobe na ga mutunta da yi. Kuma yanzu ina ƙaunarsa ina ganin mutuncinsa ina ganin kimarsa. Na'am. Wannan abu wani Allah ne ya riga Allah za a yi haka. Ka san shi aure fa kamar mutuwa ne. To. Idan Allah ya zai mutu aure zai mutu. Hajiya an ga voice din Maimuna ta fitar da abin nan a nan bai shi fara fitar da rubutu ba ita fara fitar cewa miji ya sake ta. Garin ya aka yi ta wannan magana har magana ta yi irin wannan ta aman fitowa a gari a social media da sauransu. Cewa mijina ya sake ni sai da ku mana addu'a zabi. Garin ya aka yi aka san wannan magana. Da wata yi. Wallahi goma ja sharri aka yi mata. Ka san Allah ba da wutar haka ba. Haka kawai irin za a yi mata jeje din nan. An da mun ga yarinyar sai mun kama ta. Wallahi sai ma kotu ita. Jeje ka san yanzu har yanzu akwai ɗan kaɗan da kuruciya tare da ita. Kwarai da gaske no take. Wai jeje za a yi mata sai ce ba da yake ba ta rufi. Sai ta fito ta faɗa ba ta san da ɗan murya ta za a yi ba. Ba ta san murya dukiya ba ce murya ta a lokacin da murya da murya ta ai dukiya. Wallahi kallahi ai abin ya kona mu abin da bi bata mana ne gabaki kai kenan. Amma da ban ja maka. Sai auren Adamu ni bai bata min rai kamar wannan muryar da wannan sine ne ɗan jaridar. Ta fitar da ita ba. Ɗan jarida ce? Oho, ni ba san kowa ce ce ta samu ɗan jarida mu na mana. Tun daga sine ta fitar da muryar ta waje ta cuta min ya. Gaskiya ne. Dan zage ta ko a gaban waye zan iya zage wannan yari. Allah zai saka akwai kotun ubangiji na kuma gaskiya ma kotun da tunda Allah ya saka ne mai saboda ta sa ne mana kukan da bar kabe mu a rayuwar duniya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yi kuka kamar ta fita. Abin yi mata ciwo. Wani hasasa masu wata majiya mai tushe da ana cewa shi kansa Adamun in ba ta faɗa ba da ba zai faɗa a duniya ba. Faɗar da aka ta faɗa wannan ta ne shi yasa saboda kan abin ya zo itar a gari haka to sai nuna cewa ba kuma matsala suka samu da matarsa ba da shi ita din nan wannan matsalar ce ta sa aka haƙura amma niyyar fitar da wannan sakon muryar rubutunsa a social media ba shin gaskiya ne wannan maganar ke Najiya? Allah sarki bawan Allah sarki ka san Adamu yana kaunar Maimuna ko da aka yi sakin ina son ta ita ma ko tana son sa ai dole tana son sa mu ba muna son su kawai ta kadara shi gifta wanda ba mu da zani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai ta yi kuwa ka din ne to ne so ai mutane Allah da kyauta Allah shirya Hajiya mun ga hoto gurin ɗebe kayayyakin me yasa aka yi hoto a gurin ɗebe kayan nan ƴan uwan ne suka wata kowa suka wannan hoton ɗebe kaya dan to nan asiri kuna da kuka a wannan bangaren da ake ɗebe kaya ina wannan yaran da aka kira wasu da wa a kura a cikin sai wani ya laɓe an kafula wata ma ba haifan da ba wani babbar waya ba ce waya ce in ta ƴan jagaliya ta ƴan jagaliya ƙwarai da gaske sai ya naɗe yaron Allah ya sa sai ya rabu farka ta ce kai akwai wata ƴata da suka je ɗiban ruwan tare kayan da hari suka je kwaso kayan nan tare sai ta hango shi gudu ta ce kai da mata hoto ba ta aure ne fa mu ya kake mana bidiyo ne kai ji sadu ya kake to sai katse wallahi gwamma da kafin su dawo garin nan da kaya hoto ya zo Kano inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ai wani yara sun cuce mu Allah ya saka mana yo Allah na Allah ya saka mana Allah shi zai mana shari'a da wa'annan mutanen guda biyu da wannan wata ɗauki mu dai ta fitar da ita waje da waɗanda suka ɗauki kayan yarinya suka zo da suka fitar da waje ubangiji Allah shi zai saka mana kuma Allah sai ya saka Adamu kuma sai Allah ya saka mu mana ƙwarai da gaske wani kira ake wa sunan masoya guda biyu haka da shi Adamun da ita yarinya ya tamu Maimuna Allah sarki to ni dai abin da zan ce musu idan Allah ya yi da rabon komawa aure na Allah daman can Allah ne ya haɗa su muka haɗa su ba idan kuma Allah bai yi komawar su ba to ubangiji Allah ya zaɓa musu da fificin alheri amin ya rabbul alamin Allah ya bashi mata ta gari wacce za ta rike shi ta rike iyayensa amin ya ita kuma Allah ya bata miji na gari wanda zai rike ta da kula da jure halayenta ijiyar wahalarta da kula da lafiyar ta
da shanta da komai nata, kaga gidan Adamu ko kaga ba yunwa, na'am, kaga ba kishirwa, gaskiya ne, kaga ba rashin sutura gidan Adamu, na je na gani, na'am, yana da yadda bakan Allah ko yana son matarsa, ni da wallahi ba abin da daga zuwa na ji gidan Adamu, Allahu akbar kabira, yana mutunta ni, yana karrama ni da mutunci da kullum ya fito nan zai zo falanta. Ai mu zauna da shi a yi wasa inda kasar da akwai dariya. A yi wasa a yi dariya. Kwarai da gaske. Kasar bai da girman kai. A'a ba shi da Adamu aina shekara nawa tare ake tare da shi. Kowa mai muna ma ana tare da shi ko tun kan aure mai muna ma ai duk da ake da shi. Aka gurmaya ai abokin gurmaya ne. To ubangiji Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi a tsakanin su. Amin ya rabbi. Allah ya raba mana sharrin mikiya. Amin. Don akwai Allah ya raba mana sharrin shedan. Akwai masu cewa wai wata aljanna da iya waka mamaye din nan ita take hana shi aure. Ashe kace duk ƙarya ne shi wannan abin da suke faɗa cewa. Kana rabu da su munafukai, ƙarya suke masu. Ba shi da wata aljanna lafiyar sa Allah tsala dana sharri. Na'am. Ƙarya suke masu lafiyar sa kalau. Ga zai na fita ina zuwa nan je na. Ƙarya suke masa wallahi ba shi wata aljanna wallahi. Lafiya Allah yake wallahi bawan Allah ne Adamu. Kaddarsa ce a haka ko ba gaskiya ba. Kwarai da gaske kamar yadda ake cewa misali akwai wanda suke cewa a irin tarihi na bayan Allah cewa idan Allah ya mijinki ne zaki aura to kuma su kai guda 1000 sai kin aure shi in kuma taka nema ce ko su kai kwaya nawa sai ka aure matan mutum baya ƙi auren matan wani haka ka gane kaddarsa ce a haka shi abin da yasa abin yake fitarin da fere ne akwai wasu masu aure mata 20 kai na san da aure mata 15. Musulmi kuma ko kuma irin da irin a saka a aure. Musulmi yake musulmi to Allah ne tsora masa ya zai yi. A wai misali lokaci ɗaya ko kuma irin ya aura su bi. A ba lokaci ɗaya ba ya aura isaki. A masu kuɗin da suna haka masu kuɗin da a yi. Kin gane? To masu kuɗin da. A yanzu ba na gani wani iyaye hakan. Sai ga ya haɗa mata ƴaƴa sama da 100. To kin ga in ba haka aka yi ba ya za a samu wani ƴaƴan nan Allah ƙwaya 100 a gida ɗaya. Barka wa ɗaya ba maja. Adam yana son aure yana kusan zama da aure. Na'am. Ubangiji Allah shi kaddara masa wannan abu dan wallahi Adam yana son aure. Ina kusan zama da mata. To ai ni akwai kalmar da wani faɗa yake cewa Adam Zango yana aure saki sai na ce to ai da yawan shashanci gara a ce yawan aure kake da shi wannan ina da shi ne albarka. Kin gane wanda ka faɗa kenan amsa da na ba wani mutumi kenan na ce yana ce yana aure saki ce to ai an ce aure kace ba ta kai yana yawan shirme ba aure sifar ma'aiki ko na ce kowane mutane darasa akwai matarsa an ce kun dake daga ranar lahira a ce za daga a ce wance shine mijin wane shine mijin wane shine mijin wance shine mijin wance in an daga wannan macen a ranar gobe kiyama daga a ce shine wanda ta ce matar wane in suka kwaya 100 sai ka zagaye su aure su baki daya a shari'a kenan amma mu bakin mu ne na mutane muke cewa wane ya aure kaza wanda ta aure kaza a'a a ce ya zauna ba shi da auren shine a illa baki da ya zauna ba shi da auren kin gane ko a ce irin gina tashanci nan to kin shine illa wannan shine illa ba mutum da ke kaman ne nitsatse wanda ma mutum ana son ganshi ba a ganshi ba mutum da ke kamalalle na'am idan ya zo gidansa a kamala farki ina bangaren sa na'am idan ya fito wajen aikinsa a kamala ina wajen aikinsa na'am adama aka mamman mutum ne ai na'am shi za ko lokacin zo neman auren maimuna ban ji ɗarɗin bashi ba na'am kai haƙin wani na gane fasar adamu suke ne da suka ji labarin nan ya ta haɗa su ma Allahu akbar kabira ta ce sirkin namu ina kowa ina cewa ga sirki na yanzu da wadda mana ce kin da Allah aka tana fi Allah ne riga ya kawo ai an rabu da an yi rabuwar mutunci kamar yadda yake faɗa barka jini kaga an rabu ko to mu rabu muna nan da adamu